imani da haka mu bari ba yanzu a gaisa har sai wallahi har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata saboda akwai abubuwa da na gani kafin na ɗora kwarai kuwa wani Allah ba ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan mutum da na shigo kuma na yi sallama kana ji malam idan mutanen da haka matsalar nan babbar matsala ce da ta shafi imani da rashin kallon ku a cikin wannan da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa karshen ta to za a kai lokacin da za a rubuta juna ba in an fahimta ba gaisawa za ku saboda masu sauraron ai mun uzuri ai mun kula anan akan in aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake wato wala ali ka ba jawo ne karfi suna da mabiya wannan in an ji karshen mas'alar da bayanan da suke kunshe da ita ko wani abu a tsakanin su babban lamari kowa yayi magana ai yanzu tunda an gajoro da bayanai to magana gaisuwa kowa a cikin su hidima yake so manzo Allah in aka ce hidima ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi na rantsi da Allah abinda nake faɗa shi ya dace da koyewa Allah da ta manzon Allah idan malam kana cewa abin da yake faɗa shi ya dace ma na rubuta abin da muke kawo wallahi tallahi neman wani abu da kai ya ba rantsuwa ne ba rantsuwa kai kake kafirta ba ba da Qur'ani malam Qur'ani gashi abu a kan ka shi ya fada munafi'a wallahi tallahi hikima zama mu anan gurin wallahi tallahi ina zo ai hikima ta ne hikima ta shirye al'umma idan an je gabar da za a rubuta juna za a je amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka abinda muke to malam ka kawo inda abinda muke kare tauhidin mana muna so ka kawo mun kawo maka a ina mun kawo a ina ka kawo nuna inda ka kawo muna so ka kawo wannan abin da kuka yi yana nuna mana ba inda ka kawo inda aka samu hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah da ka kai kake so ina so jin masu kyamara su dan kade ba ba inda muka saka wa shirka kana ce mana hadisi ne da yake da shirka kowa ya mana hadisi ya shirka abinda muke so da ku ko kun yi magana ina zuwa mana da Allah ya kana gado tambaya ai ya tambaya ya ce nuna mar inda ya zama shirka nuna mana inda ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul zukhruf aya ta 14 ya ce waja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin Allah ya ce duk wanda suke